Me yasa manya-manyan kamfaninnika irin su Coca-Cola, Maggi, MTN ko Indomie suke kashe maƙudan kuɗaɗe kullum wurin yin talla? Sannan ta yaya mutum zai san sirrinsu na yin hakan da kuma yadda shi ma zai amfani da shi wurin tallan nashi business ɗin? Wannan tambayoyi ne da mutane da dama ke tambaya a kai. Saboda abin da ban mamaki a ce manya-manyan kamfaninnika irin haka da an san su a ko'ina a ce har yanzu suna kashe irin wa'innan miliyoyi haka akan talla. To menene sirrin yin hakan? Wato akwai wani sirri ne da suka sani da mafi yawanci mutane ba su san da shi ba. Da dadewa sun gano ta hanyar psychology yadda dan adam yake tunani in ya zo ta harkar siyayya. Sun san abu nan ba ɗaya da zai sa ka siya abu a wurin su. Sirrin anan shine sun san mutane ba sa siyan abu daga kamfanin da ba su sani ba. Shi yasa kullum suke talla dan ka saba da ganin su. Saboda in ka saba da ganin su mai yiwuwa za ka siya abu a wurinsu. Haka kuma in suka daina talla za a manta da su a daina siyan kayansu. Shi yasa ma in suka tashi tallan nasu mafi yawanci za ku ga suna nuna yanda abin da suke siyarwa zai inganta rayuwarku. Su kuma ƙananan kamfaninnika da ba su da irin wannan kuɗin da za su kashe a wurin tallafa. A social media za ku iya tallan business ɗinku a sauƙaƙe ba tare da kun kashe irin wa'innan manya-manyan kuɗaɗen ba. Yanzu irin miliyoyin da za ka kashe wurin yin talla a TV ko a billboard in ka yi amfani da kwatansa irin abin da za ka samu a social media ai ya wuce tunani. Sannan in baka da 10,000 followers ya kamata ka kalli bidiyon da na yi posting kafin wannan.